Shugaba Ali Nuhu bai taɓa tsammanin zai zama shugaba a wani gurin ba tun da ya fara sana'ar fina-finai. Yanzu kuma Bola Ahmed Tinubu ya kira shi domin ya naɗa shi. Yanzu kuma an ba shi shugaban Bollywood. Yayin da mutane suke ta mamakin yadda shugaba Ali Nuhu ya koma shugaban Bollywood. Yanda mutane suke ta mamakin naɗa Sarki Ali Nuhu da aka yi a matsayin shugaba, shi yasa mutane suke fitowa suke taya shi murna. Sarki Ali Nuhu dai tun lokacin da aka ce Bola Ahmed Tinubu ya fara zama a ofis ɗinsa yake jin daɗi, saboda ya san kowane irin lokaci za a iya kiransa domin a naɗa shi a matsayin wani mai muƙamin. Mutane suna ta mamakin yadda Sarki Ali Nuhu ya zama shugaba a masana'antar Kannywood da kuma gwamnatin jihar Kano. Yayin da kuma ya ƙara da cewa duk irin abubuwan da yake aikatawa ya yi wa Allah godiya da Allah ya sa ya zama shugaba a matsayin shi ne shugaban Bollywood. Yayin da wasu suke cewa Sarki Ali Nuhu an naɗa shi ne ba don komai ba saboda an ga yana da jajircewa kuma ga ƙwaƙwalwa, saboda ya haska fina-finai da yawa ko kuma ya ba da umarnin fina-finai da yawa, shi yasa aka ɗauko shi aka ba shi shugaban Bollywood. Yanzu kuma ya bar cikin Kannywood ya koma Bollywood saboda ya yi fina-finai da dama, saboda mutum ne nagartacce, ya shiga ƙasar America ya yi fina-finai da baƙaƙen fata wanda ba a taɓa tsammanin zai fim da su ba. Yanzu kuma ya fito ya ƙara jaddada cewa shi ba zai yi wa kowa godiya ba sai Allah, saboda shi ne ba shi dama domin ya dama. Yanzu kuma ya ƙara fitowa ya yi godiya ga Bola Ahmed Tinubu da ya naɗa shi a shugaban Bollywood. Yayin da wasu matasan suka fito suke taya Sarki Ali Nuhu murna na karɓar kujera ta wato sarkin Bollywood. Shi isa Sarki Ali Nuhu ya fito ya ƙara da cewa duk irin abubuwan da Bola Ahmed Tinubu ya mai na alkhairi ba zai taɓa manta da shi ba, duk da ya naɗa shi a shugaba na Bollywood. Yanzu kuma Sarki Ali Nuhu zai naɗa shugaba a Kannywood, saboda ya bar Kannywood yanzu shi ne shugaba a Bollywood, saboda ya yi abubuwa da dama a Kannywood. Yanzu kuma zai naɗa sabon shugaban Kannywood saboda shi ya zama shugaba a Bollywood. Shi yasa wasu suke mamakin yadda Bola Ahmed Tinubu ya zauna da wato Sarki Ali Nuhu domin ya ji ta bakinsa in zai iya karɓar kujerar nan. Sarki Ali Nuhu kuwa tuntuni ya amshe kujera domin ya zama shugaba a Bollywood. Shi yasa wasu suke cewa Sarki Ali Nuhu bai gajantar da kansa ba, ya karɓi kujera don ya faranta wa kansa. Mutane kuma suna ta fitowa suna taya Ali Nuhu murna saboda sun san dole zai zama shugaba a wani gurin ma nan gaba. Sarki Ali Nuhu ya zama shugaban Bollywood, yanzu kuma ya bar Kannywood. Yanzu kuma Sarki Ali Nuhu ya daina fim da Hausawa, zai koma yin fim da wato baƙaƙen fata. Duk da shi ma baƙin fata ne, zai yi da Turawa da kuma wasu yarurrukan haka. Yanzu kuma Sarki Ali Nuhu zai je ƙasar India domin su tattauna da manya-manyan jarumai na ƙasar India. Masu sauraro a nan za mu dakata. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka. Kar ku manta da dangwala mana subscribing da alamar ƙararrawa don samun fitattun labaran mu zafafa da zarar mun ɗora.